Malama Hajiye. Sannu da huta. Yawa barka. To Malama Hajiye dama ustazi ne kin ganshi. Shine yace na zo da Allah na faɗa miki wallahi yana masifar sanki kuma ya kasa gaya miki. To. Duba da ustazi da kike ganin sa. Yaron Dangote ne fa. Assalamu alaikum. Wato zan mai gyara da Aminu Dogo. To kin ji har da Aminu Dogo. Kuma sannan ustazi da ke gansa hamshakin malami ne, yana da islamiyya guda a hannunsa, ilimin addini da ke gansa nan sai kin ture. Na ƙara dawowa zan mai gyara kamar ta bayani akan gogayyata da boko. To kin ji har boko ya gama. Kuma sannan ustazi da ke gansa kyan fadade a cikin ransa fa yana ta kayan soyayya a cikin zuciyarsa. Ko ba haka ba ustazu? Ya subhanallah, kaji matsalar ku. An ce ku shiga makarantar Muhammadiyya sai fama da ƙarya da larabci a cikin ɗalibi. Haba da Allah. To in za ka iya tsara mata ustazu kai ka gaya mata mana. Ka bani ne mata bayani. Eh? Ya kake kuya ne ka fito mana? Ai na kira ka ne saboda iya bayani kan. Ni dai ai na gama ma bayani na. Waya subhanallah. Ya ki gashi nan. Dan haka ustazu ni ka same ni akan kwana. Haba. Ka tsaya mana. Haba Sani ba za a yi haka ba. A tsaya Sani. A kalmi haka da kai. Wallahi kai mata bayani ni dai na kalmi haka da kai ka san jima. Ba sa bayanai ba dan Allah. Kai ka fa tsaya. Waya haula Hajiye. Na'am. Sannan Hajiye. Ya sha Allah. Ki daina zuba min ido haka. Wato ana waya ka shi ba. Wato dama da yake aular ki ta wato ai na ma da birbirce ko sai dai gobe